Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na zauren Premier da yake zuwa muku daga nan Premier Radio mita 102.7 a zangon FM. Shirin da mukan duba abubuwa da suka shafe mu kai tsaye mu tattauna a wannan zaure, kama daga harka ta zamantakewa, harka ta jiha, harka ta tarayya, inda har wani lokacin mukan ketara kasashen ketare saboda ganin ku daidaita irin abin da muke da shi da kuma wasu gurare. Sunana Kabir Garba Haruna Shika, a yau ma ni ne zan jagoranci wannan shiri, inda cikin yardar Allah za mu duba da irin yadda wato tsarin masarautu suke a nan jihar Kano, kuma ce a kasar Hausa, da yadda aka naɗa sarkin da kuma abubuwan da sukan janyo ko dai a sauki ko kuma a kyara ko kuma dai a canza wani tsari da yake tattare da masarauta. Shin wannan abu yana tattare da al'ada ne ko kuwa yana shiga cikin harka irin ta tsarin shugabanci ko mulki? Duk za mu tattauna a yau da masanin tarihi a mai nazari akan tarihi Malam Ibrahim Ado Kurawa, da yanzu haka muke tare da shi, kuma na tabbata da cewa ba boye ba ne. Kun san irin yadda yake da masaniya game da irin waɗannan abubuwa, kana za mu duba da irin yadda watakila inda za a yi mana gyara, musamman irin yanayin da ake tafiya yanzu za mu ji. Da haka sai a kasance tare da mu, kuma cikin yardar Allah za a yi shirin ne na kimanin kusan sa'a guda. Da haka yanzu Malam Ibrahim Ado Kurawa ne muka barka da kasancewa da mu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi shimfiɗar wannan shiri, muna so mu ji a takaici, don aka ce za a ɗebo ta da faɗi na tabbatar da cewa awa ɗayan ba za ta ishe mu ba. Amma dai idan muka ji yadda tsarin masarautar mu yake, da yadda wato shi ake samun ko naɗin sarki ko in saukewa ne ta saukewa, da kuma sai kuma mu danganta shi da irin yanayin da muke ciki a yanzu, duba da irin yadda ake samun kace na ce kan wasu abubuwa da suka taso a nan jihar Kano, musamman ma kokarin da ake yi na sauyin gwamnati a wannan lokaci. To, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya a takaice, ya sarautar Kano take, kuma ya ake yi a naɗa sarki da dai abubuwa irin wannan. To, abu ne wanda yake yana da dogon tarihi. Mu dai sarautar Kano ta koma zuwa lokacin Bagauda, alif shekara 999 da 99 miladiya, kaga sama da shekara 1000. Shine wanda ya fara yin sarauta na haɗaɗɗiyar Kano. To, abu ya ta tafiya, aka yi ta samun canje-canje, har ma bayan shekara 100 suka gaya za su gina garin Kano din nan, suka yi kokari suka fara ganuwan nan kuma tushen arziki ce, saboda yadda aka gina aka tattaro mutane aka rinka hada-hada. Wannan shine farkon abin da ya gina economy na Kano, saboda aikin da aka yi da mutanen da suka zo da dukiyar da aka saka a wurin. Kasan ko yanzu ana son a yi boosting economy, ana fito da public works. To, wannan shine public work na Kano na farko. An fara shi shekara 1100 da yan kai, kaga shi ma kusan shekara 1000. To, aka yi ta tafiya har Allah ya kai mu lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, shi kuma 1460 da yan kai. Shi ne wanda ya zo ake ce masa Balaraban sarki. Sheikh Magili ya zo ya nuna masa yadda zai tsara sarauta da yadda sarki zai kasance da abubuwa. Saboda haka duk yawancin abubuwan da kake gani ana yi tun daga wannan lokaci. Sai kuma shi Muhammadu Rumfa ya ɗauki wasu abubuwa alat na sarauta, ya tabbatar da su kuma daga turanci ake cewa symbols. Ya hada da irin su tagwayen masu, figini, takalman jimina da sauransu. Duk shi ya kawo su, kuma sannan ya gina wannan gidan sarkin da ake ciki yanzu. Na yanzu. Wancan sarkin Kano Muhammadu Rumfa, kaga sama da shekara 500. Kuma tun da aka yi wannan gidan sarkin na Kano, a halin yanzu babu gidan wani sarki da ya kai shi dadewa kuma ya fi shi girma, babu a Afirka ta karkashin Sahara, inda dai ake shekara 500 ba a canja ba. Kaga kamar Borno sun canja, tun da suna gazargamu suka koma kukawa, yanzu suna Maiduguri yarwa. Amma Kano tun wannan lokacin ba a canja ba, kuma ga girman wurin. To, abu ne dogo, kaga Muhammadu Rumfa yayi wannan. Aka yi ta tafiya
tumbawa suka zo suka faɗaɗa Kano, suka yi abubuwa, suka ƙara abubuwan mulki, suka fito da sarautu. Amma babban abin da sarkin Kano Muhammadu Rumfai a tsarin sarauta shine ya fito da wani abu da ake cewa tara ta Kano. Ta Kano, wanda su sarki ya yi wafati su suke zaben sarki. Kuma akwai wasu a cikinsu ma sun fi sarki, idan suka zo dole sarki ya fito a ciki guda uku, kaga daga Ladima da Madaki da Wambai. To akwai kuma wanda suke daidai suke da sarki, kaga da Makama da sarkin Jarumai da sarkin Dawaki. Sannan akwai wanda ba su kai sarki ba kuma to sarkin Bai daga baya an zo an cire turaki da danya, an cire turaki da barde, an saka danya da ciroma. To kaga abubuwa suna canja. To har Allah ya kai mu lokacin shi Usman Dan Fodiyo, shi ma dogon bayani, aka yi jihadi a Kano, aka tabbatar da abubuwa. Sarkin Kano ya zama yana karkashin daular Usmaniya, tutar Shehu Dan Fodiyo. To kaga abu kuma aka kara karfafa musulunci, duk da ike ta dama da musuluncin su Rumfan, kaga Rumfa da Magili ne ya nuna masa abubuwa. Su kuma nan su Shehu Dan Fodiyo ko aka fara lokaci da suka zo su almajirai suna yin abubuwa a hankali, abu ba zai yiwu ba. Saboda haka sarkin Kano Ibrahim Dabo ya tuntuɓi sarki Musi Muhammad Bello, ya ce masa to wasu abubuwan a dawo da su inda za su ƙara martabar sarki da ƙarfinsa. Bayan ya yi maganin 'yan tawaye duk gaba ɗaya ƙasar Kano sai da ya haɗe ta yadda muka santa. To kaga daga nan kuma abubuwa suka yi abin da za a yi, ya zo ya fito da tsarin masu zaben sarki, ya ɗauko wasu daga cikin ‘ya'yan mutanen da suka yi jihadi, ya ba su sarauta, kuma ya sa su hudu, ce su za sarki ya tafi su za su rinka zabansa. Ibrahim Dawo sarkin musulmi aka yadda aka rinka yin wannan abun, ba a canja shi ba, ya zama kamar convention. Idan suka yi sarkin musulmi ya tabbatar, kaga da Madaki da Makama da sarkin Dawaki mai tuta da sarkin Bai. Madaki daga zuri'ar Yolawa da gidan Malam Jibir da Malam Abdurrahman Goshi su suke yi. Jobawa su suke yin Makama, gidan Malam Bakatsine da Malam Sa'idu. Sarkin Dawaki mai tuta Jamo wan Ibrahim Dabo ne, saboda haka Dabo ya sa su a cikin wannan yanda za su rinka, kaga su ba za su nemi sarauta ba kenan, tunda su masu yawa. Sarkin Bai kuma gidan Malam Dambazawa ne, amma zuri'ar Malam Dabo Dambazau. To saboda haka wannan abu ya tafi har aka zo da za a yi lokacin sarkin Kano Bello, bayan ya gaji uwansa wanda suke uwa ɗaya, ya zo shi kuma ya kokarin cewa sai ya naɗa, sai ɗansa ya yi, aka yi rigima, ka sai ta ci har aka yi ba sasa abin da ake kira Kano Sibulugu. To kaga saboda ba a saurari wa'annan mutanen da suke zaben sarki ba, to aka aje su gefe guda. Yawwa, sarkin Kano Bello tare da haɗin bakin sarkin musulmi Abdurrahman Danyan Kasko ya ce lallai Tukur ne zai yi. Aka zo aka yi wannan basasa, aka yi abubuwa. To sai ya zama cewa Galadiman Kano Iso, babban dan Abdullahi Maje Karofi, ya jagoranci yan uwansa suka yi yakin nan. To Galadiman Kano Iso Allah ya masa rasuwa a Garko, sai kafin ya rasu bar wasiya ya ce idan Allah ya karɓi ransa su naɗa babba Alu kenan. Shi kuma Alu mahaifiyarsa ya sarki musulmi Alu babba ce, ya ce in ku naɗa shi kaga magana Sokoto ba za su zo su ce za su yaƙe ku ba. Saboda haka aka yi wannan abin da aka yi, ya zo Allah ya yi abin da zai yi, suka zo suka cinye Kano, suka karɓi shi daga hannun sarkin Kano Tukur Dan Bello. Kuma daga baya aka ci gaba dai aka yi yaƙi, aka je aka yi abubuwa, aka kashe shi dai a Tafashiya, yanzu kabarinsa yana guran. To kaga daga wannan lokaci Alu ya zama sarki ba tare da naɗin Sokoto ba, approval. Kuma har Bature ya zo, da Bature ya zo kuma aka yi abin da za a yi, shi ma dai dogon bayani tun da to sarkin Kano Abbas ya zama sarki, Bature ne Luga da ya ɗauke shi. Yawwa, to kuma daga nan su Turawa suka ci gaba da wannan tradition na cewa za su saurari wa'annan mutane, amma suna gaya musu irin ra'ayin wanda suka fi so.
su za su faɗi sai ce yawa wani kaza haka dai ka san ba za a ce wa mutane you have to get sai an samu hanyar da za a samu daidaito ko kana son mutum in shi wanda zai zaɓa nan ba san sa yake ba shi kuma wanda zai naɗa ɗin ai zai dubu abin da mutane suke so to kaga abin da ya faru bayan Abbas ya kamata ma a ce an ba Bayero to Bayero suka dan samu sabani da wasu sai aka ce a ba onkul ɗansa Shehu to kaga amma kuma da Shehun Allah ya masa rasuwa ya zama ba kuma wata magana ma da za a ce sai dai Bayero ko to shi kuma sarkin Kano Bayero Allah ya taimake shi ya zo ya daɗe yana sarauta ya yi abubuwa kuma ya nuna babban ɗansa Halifa sa Muhammadu Sunusi shi ma da aka zo ba wanda zai ce kuma a duk da yake dai wasu sun nema to kaga duk ana abubuwa sun tafiyu yanda haka dai ana yi ba wai tare da wani abu ba to daga baya saboda an kawo wani yanayi na siyasa ko ka gane to aka zo 1962 Northern House of Assembly duk wanda ya je ka karanta report din House of Chiefs a nan Sardauna ya ce zamani ya zo da can shekaru 150 da suka shige wasu sun zo sun karbi mulki a ƙasar nan kaga kakanninsa kenan Shehu Dan Fodiyo da waye suka yi abin da za su yi sai kuma wasu suka zo shekara 60 da suka shige tura su ma suka karba suka yi abin da za su yi sai mu kuma yanzu gashi mun zo mu ma abin ya dawo hannunmu saboda haka muna gaya muku sarakuna ku ba mu goyon baya don mu aiki idan ba ku yi ba to mu kuma za mu ɗauki mataki shine ake cewa 1962 declaration to abinda ya biyo baya ko kuma saboda su turawa suna da ajanda ɗinsu kaga bature da ya zo abin da ya sai amfani da sarakunan nan ta hanyar indirectly ya yi mulkinsa ba wani abu in yana son ka ya baka in baya son ka ya cire ka kaga a Katsina sun canja dynasty ma sun kawo sulluɓa da dallazawa ne suke a Daura sun cire wanda suke yi sun kawo wanda ba su suke wanda da can suke kafin jihadi sai suka dawo da su Falma ne ya wannan to a Kano ma Kagil da su Falma din sun yi kokarin su yi wannan su canja dynasty to Allah bai wasu nasara ba sarki Kano Abbas da yi da addu'a da waye da Allah da ya taimake shi was able to get his way to Sardauna yi wannan speech kuma wannan abu ne wanda yake na rubuci shi Sardauna turawa suke nuna masa cewa idan bai cotton to size ya rage wa karfin sarkin Kano sa Muhammadu Sunusi to ba zai iya mulki ba kaji ɗaya kenan biyu Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa kowa ya san cewa shine jagoran izala sarkin Kano Muhammadu Sunusi kowa ya san shine shugaban Tijjaniya amma Malam Abubakar Gumi ya faɗa a rediyo da aka tambaye shi cewa Sunusi sarkin Kano Halifa sa Muhammadu Sunusi an cire shi saboda kishin sana addini Malam Abubakar Gumi ya faɗi wannan yana nan rubuce yawa to kaga ya ce saboda addini saboda shi Halifa sa Muhammadu Sunusi addini ne a gabansa to kuma suna ganin su tura ba sa son wannan saboda ya acting governor na Northern Region Sardauna ya bashi kuma Sardauna ya so saboda ya mai da shi ma governor na Northern Region kamar yadda Awolowo ya wasa Adesuji Aderemi Oni of Ife shine governor na Western Region kuma sarki ne to shi ma Sardauna ya so ya wasu musi to sai ya zama cewa 'yan siyasa wasu ma daga nan Kano suka yi ta kokari suka shiga tsakaninsu to dalili shi kuma sarki Kano Muhammadu Sunusi mutum ne mai kasaita baya tolerating ka gane kuma John Pedin wanda ya littafin Sardauna ya faɗa cewa babu wanda ya taimaki NPC kamar Halifa sa Muhammadu Sunusi gaba ɗaya finance shi ya ɗibi mutane ma aka je aka zaɓi Sardauna ya nuna shi kamar ya shiga siyasa to ai lokacin da aka yi NPC ka gane ai duk wanda suke NPC manyanta patrons ɗinta sarakuna ne ka gane kuma zai a ministers
he was a minister without portfolio. Ka gane? To saboda haka an fara abin da yasa suka yi wannan saboda da aka fara yin nefu a nan Kano sai ya zama cewa duk wanda suke nefin nan yan boko ne, malamai ne, ka gane, su Malam Aminu Kano. To suka ga idan suka bari ba su shiga ba, yan boko nan za su karbe, za su canja musu abubuwa, saboda haka suka yi encouraging din su duk su shiga. Kuma shi Halifa Sa Muhammadu Sunusi duk wani dan boko a Kano shi ubansa ne. Saboda me? Saboda shi ya ɗauko su ya kawo su cikin sarauta, dan dama yawancin su yayan sarauta ne. Misali Bello Kano shi su suka fara zuwa Barewa College, sannan tana Katsina, shi ne Barewa number 12 ma, ka gane. Abubakar Dokaji wanda daga baya da yana Dokaji ya zama waziri, shi ne number 4 a Barewa. Sannan ga Madaki Shehu Ahmed ajin su ɗaya da Sardauna, Bello Ɗandago yana bayan su, Inuwa da magajin gari, duk wa'annan sun shafi sarauta, kuma duk an musu sarauta, kuma dukkan su Sunusi ne ya kawo su. Saboda lokacin da yake Ciroma di ya yi kokarin sarkin Kano Abdullahi Bayero ya bar masa aiki, saboda haka ya janyo yan boko, saboda ya ga zamani ya zo su za a yi juyi da su, ka gane, di ya sa su a cikin harkarsa. To saboda haka kuma ya promoting din, sannan kuma ya zo ba NPC kuɗi, duk NA ce ta Kano ta. To saboda haka wannan mutane wanda suke wasu 'yan siyasar da suke daga Kano suka zaga Sardauna, mutanen Borno suka ce su lalle ba su yadda a bashi gwamna ba, sai dai a bawa nasu irin zonen da ake magana yanzu. To kaga wannan abubuwa suka zo, abubuwan suka faru yadda za su faru. Su Great Batch shine principal private secretary na Sardauna ya zama very angry cewa ya za a kyale Kano to ta zama jihar ta mana kowaye, abin da NA ta Kano take. Kuma sarkin Kano Muhammadu Sunusi ya taɓa faɗa, ina nan a Citizen wata jarida, ya ce mun Kano ya kamata a ƙara mana kuɗi, saboda wannan resource control ɗin lokacin sa aka fara yin sa, saboda Kano ta fi ko ina ba da haraji, ta fi kowa kuɗi, amma sai a ɗauki kuɗin Kano sai a kai wasu wuraren a aiki, ka gane? To wannan ya sa ina kawo na agitations. Kuma sannan ya zo ya karɓi, ya samu sahalewar su yardar parliament, abin nan gwamnati, cewa ya karɓi bashi ya gina first largest industrial estate a Nigeria, wannan ta Bamfashi ya gina ta, a kawo factories da waye abubuwa dai, ka gane. To wannan ya sa su 'yan siyasa suke ganin cewa wannan mutum ya zama too involved, kuma yana da power, sannan shi baya wani saurara musu, ka gane. Saboda to mutum da ka dauke shi ka bashi aiki, gaskiya ne fa. To shi Sardauna dai, kuma Sardauna da aka kama shi aka tsare shi a can Sokoto har aka yi indicting nasa, Sunusi ne ya zo ya tsaya, aka dauki lauyoyi ya yi appeal a shari'a, aka yi da wadan wannan ba zai zama premier ba. So saboda haka abu ne wanda yake da aka zo za a yi zaben sarki, su turawan nan ma ba sa son Sunusi ina Ciroma. Sardauna ya kirawo Shaul Smith, tunda shi Shaul Smith mai wandan karfe ba san Sunusi yake. Wannan ni na yi research akai har da Smith masu lamun yi magana, ka gane. To saboda haka ya zo shi a dalilin alakarsu da Sardauna, Shaul Smith ya haƙura, ka gane. Da sauran mutane sai suka cewa to lalle dole fa mu yanzu Sunusi tunda zai zama sarki is pay back time, abin da ya mana mu mai masa. To kaga wannan abubuwa duk sun an zama cewa da 'yan siyasa da 'yan boko da sarakuna mutanen iri ɗaya ne a wannan lokaci. Su suke da iko, su suke da dama, kuma sun tafi a haka. Allah ya abin da zai yi, aka shiga tsakaninsu, aka zo aka cire Sunusi, wanda ike shi ma yana nan a rubuce a littafin John Peden da yake cewa Sardauna ya ce ai da Sunusi ya yi sure remorse, wai da yayi da na sani. To kaga abun is political. Haka ne kwarai da gaske. To ai da kake ta magana siyasar nan, to naji kana ta cewa gashi yanzu an dame a wannan labarin da kake bamu, ko tarihin da kake bamu, damewa kai tsakanin 'yan siyasar da sarautar da masarautar. Amma kuma a yanzu sai kaga cewa ana cewa a raba, kar a ga dan siyasa, kar a ga mai sarauta a cikin siyasa. In an gani ma sai kaga ana kokarin shiga wani yanayi. To ai fada ake yi, amma kuma ai kowa ya san ba haka bane. Kowa haka ba a wannan zaben da aka yi, ai kowa ya san cewa wannan sarakunan na ganduje suka yi da APC, kuma sun babba da duk sun sani. To
to saboda haka ba za su ce wasu wasa yin siyasa ba, sun yi siyasa. Ba zan manta ba lokacin da Jonathan yake neman tazarci har naga marigayi sarkin Zazzau shi ma an so a jefa shi cikin waɗannan to sun yi ka gane to amma mutane ne ka san yadda muke da son zuciya, sai idan kai sai kai sai kuma ka ce kar wani yayi, haka suke yi ko yanzu ba abin da ya faru ba kenan. Duk sarakunan nan da Ganduje ya nada sun yi APC to saboda haka wani ma sarkin dan takarar NNPP ya je gidansa ya ki fitowa sai da kire ajiye shi awa 2, wani ma ya ki ya dauki hoto da shi. To duk sun yi wannan saboda suna so su taimakawa wanda ya nada su, amma yanzu kaga sai su ce ai wani yayi siyasa an yi waye. To saboda haka wannan abu suna yi. Ina ganin watakila akwai watakila abin da ba mu taba ba shine batun yadda ka dauko tarihin nan na jihar Kano da yadda masarautar take, da irin yadda masarautar ake ta yin naɗe-naɗen da kuma sauransu. Sai ga shi kuma a wannan karan duk da dai watakila ma ita mun koma baya, amma dai yadda duk girman kanan nan tunda ka faɗa mana yadda aka haɗe Kano, shi kuma yanzu an raba masarautu. Wannan rabe-raben masarautu da aka yi tashi gida 5 a yanzu. Ba mu sani ba kuma taɓa yunkurin haka a baya. Ba Rimi ya yi ba. Rimi ya zo ya naɗa sarakuna lokacin Kano ma tana haɗe da Jigawa. Ya mai da sarkin Gaya da sarkin Rano da sarkin Dutse. Yanzu sarkin Dutse yana Jigawa ka gane, da Auyo duk suna Jigawa. Amma da Sabawakin zo ya zo tun daga stadium wurin rantsar da shi ya soke su. To kaga an taɓa yi ba taɓa yi wani. To saboda haka yanzu kuma shi wannan shi ma ya zo ya yi. Amma ya zai taba irin wannan abin tun da ya haɗe da siyasa din, ya zai taba ainihin martabar masarauta da kuma darajar ta inda akwai, ko ƙara ta zai yi? Menene zai taba martaba ko kuma ya rage ta? Misali yadda aka rarraba din. Okay. Ana ganin kamar martabar masarauta za ta ƙari ne ko kuma martabar masarauta za ta rabu? Ai wannan rabe-rabe da suka yi da shi kansa Sabawakin zo ya rusa. Ai saboda rage martaba ne. Rabawar? Rabawar rage martaba ne, saboda ita sarauta abu ne ake magana asali, ka gani, abu ne wanda ake magana antiquity, abu ne wanda ake magana tradition da custom. To ka zo babu abu ka kirkire shi, to saboda haka ai wanda yake kai ka rage shi, ka gane. To amma su za su ce wai ai da can da akwai waye to kaga wannan dogon bayani ka gane. Amma magana cewa wai a ƙara, ya za yana da abina ka zo ka rage mun ka ce ka ƙara mun martaba. Wai dan saboda can din masu samu kyakkyawan ai suna da dama ba hakimai bane, ko suna da sarautar su, ko suna da hakimi kamar yanzu sarkin Gaya misali hakimi ne a Gaida daga tansa da waye da sauransu. To saboda haka sai ci gaba da zama a yanki. Ba kara masarautar kai a girma da martaba wata kila. Za ka shiga wani abun daban kenan, yanzu za a maka bayani na cewa babu hujja, ka gani, na kirkiro masarauta a wannan tsarin da muke. To da wurin muke da biyu. Yawwa, saboda ita sarauta abu ne wanda yake custom, tradition ne na mutane. Al'ada da gado. Yawwa, al'ada da gado, abinda ake kira urf da larabci, ka gani. To saboda haka kai kuma ba za ka zo ka wannan abun ka kirkire shi ba in babu shi. Abinda nake nufi a nan, da can kafin Bature ya zo akwai sarkin Kano. Sarkin Kano yana da ƙasarsa da duk mutanensa, aka yi ta yin aiki har ya zama ya daina ma yin aikin, ya zama cewa ba aiki, an cire, an yi local government reform. Saboda haka babu magana cewa sarki zai aiki, sai dai kawai mutane su martaba suna ganin girmansa. To kaga shi sarkin Kano yana da claim cewa dama kafin a yi Najeriya yana da wani matsayi kafin a zo a yi. To an zo an yi Najeriya ta zama abin da ake kira republic, kasancewa ake Federal Republic of Nigeria. To kuma 'yan Najeriya zai a citizens, kowane ɗan Najeriya yana da iko ya rike wani matsayi.
to a ka'idar republic inda aka ɗauko asalin republic bayan da za a yi ka zo ka kirkiri wani office. In ka kirkiri office din nan ka ce sai wane da dan wane ne zai yi shi, dole ka bashi a buɗe kowa zai yi. To amma yanzu ka zo ka ce na yi sarki misali a ƙauyen Tsangaya inda muka fito asali mu Genawa, sai ka ce yanzu shi kenan a ƙauyen Tsangaya wanda yake sarkin Tsangaya sai dan gidan Malam Salihu Dattuwa. A yanzu ka fito da wannan misali, to sauran mutane su ba za su yi ba za su yi sarki ba bayan su ma 'yan ƙasa ne kuma su za su yi haraji. An kauce batun al'ada da gado ke kaga ya fita daga al'ada da gado tun da ka mai da shi abin da ake kira positive law. Ka zo ka rubuta ka yi doka. In kai doka, in za ka yi doka yanzu dole dokan nan ta zama cewa duk wani ɗan ƙasa ta bashi 'yanci. Amma da kaga ba doka ba ce, al'ada ce, an ga mutane suna yin abinsu an ci gaba. In sun samu rigima tsakanin su za su je kotu za ta yi musu hukunci da al'ada. Amma yanzu a yi musu hukunci da doka. To a dokan Najeriya ba wani mutum da zai zo ya ce ga ofis na yin shi amma sai dan wane ne zai yi. Kaga wannan ya saba wa citizenship. Itunin sauran mutane ba su da akwai wani matsayi da ba za su yi ba kenan. Wannan kuma ya saba da spirit na constitution, ya saba da republicanism. Tun da republic shi abu ne wanda yake ba duk wani dan kasa yanci yayi duk abin da zai yi, ma dama wannan abun ba zai cutar da wani ba, kuma za a zo a ce sai wani da dan wani ne za su yi ba. Saboda idan ka ce sai wani da dan wani to wani ya fi wani kenan. To kuma shi constitution equality yake magana. Amma idan ka bar shi tradition, mutane suna yin harkar su, sun yi rigima tsakanin su, sarki ban yadda ba wani ba zaɓe shi ba, baka rubuta ba sai a zo a gyara tunda dama can yana existing. Kaga custom ne kuma claim ne. To amma yanzu in kai making claim ya zama doka, to ka fito da wani abu. To abin da suka yi a Kano kenan, cewa sun je majalisa sun yi doka sun ce sarkin Buci sai gidan Ibrahim Dabo. A dalilin me? A dalilin me za ka ce sarkin Buci sai gidan Ibrahim Dabo? Misali shi su mutanen Buci ba mutane wani da ba za su yi ba, ka gane? Sun tafi wani garin sun ce sai dan wane da wane, sun yi listin na mutane. Wannan ba republicanism ba ne, monarchy ne. To constitution na Najeriya kuma ba monarchy ba ne, republic ne. To wannan yana nuni da cewa matuƙa za a yi amfani da wannan tsari na constitution, ko dai a yi sai da dole kai akwai daya na farko, ko dai a amfani da tsarin su wanne ya kamata ya karya wani tsarin da aka dauko na constitution ko tsari na wancan da al'ada da gado, su ne shi kamar wanne ya kamata ya karya. Idan yanzu sarakuna da ake yi kabar su a yanda suke suna yin abin su gado ne, gidansu waye mutane ba su sa kansu ba su damu kansu ba, shikenan sai su yi abin su. In rigima ta tashi ba ka sa shi a doka ba, in rigima ta tashi su je su ce a ka'idar gidanmu ga yanda ake yi. Amma idan ka sa shi a doka ka zo yanzu ka ce sai wani da dan wani, to mutum zai zo ya ce ni ka yi denying ina wani office, kuma ba ka da right da za ka yi denying din wani mutum wani office. Ya kamata mutanen da suke son sarauta da sarakuna su gane wannan duk ranar da aka je kotu aka yi challenging akan validity na wannan abun, wallahi rushewa zai yi. Saboda yanzu ma a Osun State akwai wanda suka kai wani sarki kara da aka yi local government, tun sai da aka yi shekara da shekaru kwanan shari'a nan da aka yi local government aka zo aka ce wannan local government din an yanki wurinsa an musu local government, shi kuma ya ce ai kasarsa ce dole kudin shi za a bawa. Mutanen suka je suka kai kara, Supreme Court ta ce Najeriya it's not a monarchy, it's a republic. Saboda haka ya je ya zama sa a local government ɗinsa kar ya shiga wata local government. Ka gane? Ya kamata mutane su gane implication na wannan abu. To saboda haka tradition da custom ana yin su, ka je ka yi abinka, amma idan ka rubuta shi to ya zama positive law, kuma positive law mutane za su iya challenging ɗanta. Yanzu misali kaga America republic ce, amma Indians din nan, American Indians an kyale su rinka yin abubuwan su akan custom din su da tradition din su. Saboda haka za su nada sarkin su, za su yi waye ba a rubuce yake ba.
kawai America ta ce suna reservations saboda haka duk al'adunsu za su yi. To saboda haka mu ma tun da sarauta al'ada ce ka gane sai a ci gaba da yin al'ada a batta a haka. Wanda yake nan yana nan, wanda baya nan ka rabu da shi ya je ya karata a local government ɗinsa. Ka fahimce ni? Wannan abubuwa daga kawo kusan ma iya cewa yanzu an fara fuskanta, an fara ya bina haska cewa wasu irin wani abu zai iya ci gaba da faruwa tunda har in mutum zai gina ko ya rusa to ba a san abin da kuma gaba za ce ba. To menene democracy? This is the problem. Ka gane? Democracy is sheer impermanence of values. Duk wani abu za a iya gina shi, za a iya rusa shi. Saboda haka dan ka je majalisa ka ce ka yi kirkiro sarautu ka yi waye, wani ma yanzu zai je majalisa ya yi abin da ya ga dama. Ya ce duk lokal gama sai a mata sarkin ya. Ba zuwa kai ba? Shi ba ce ya ce wata gili kowace karamar hukuma sai. Kowace karamar hukuma zai yi, wani ma zai yi. Ba ga shi ba a Zamfara haka suka yi, a Nasarawa haka suka yi, kowace lokal gama tana da first class emir. To ka buɗe wani abu ko ba haka ba, saboda shi demokradiyya ga yanda ake yanta. Ba za ka ce kai ka zo ka yi kamar yadda Ganduje ya faɗa cewa shi wai yayi wai Mahadi ka ture. To idan sai Mahadi ka ture kai ya aka kai ka ce wanda zai gaje ka ba zai ba, ai ba zai yi ba. Ka gane? Kuma wannan abun ya faɗa ba wani abu bane lokacin da ya zo ya wannan masarautun nasa, don masarautun Ganduje ne da mun je kotu. Da muka je kotu da ba dan su malam Abba da ba ma da wallahi za mu kai shi abin nan Hague saboda hate speech da a cabinet ɗin Kano ya ce da tijan wukari. Kowa ya ji wannan, duk an faɗa a rediyo kuma har yanzu ana gaya masa, saboda mun je kotu mun ce wannan abun ba daidai ba ne, amma bai san cewa abubuwa ne ake bin su daki ba. A wannan kotu aka yi abin da aka yi, dai aka zo aka ce a'a karar da muka kai, amma prayer ɗinmu wannan abin da nake gaya maka ba mu neme shi ba a wannan lokacin, saboda kotu ba za ta ba mu tun da ba mu nema ba. Da mun ce ma wannan dokar is illegal da har yanzu muna shari'ar, da mun ce ba ta saba constitution, saboda bayan da za a kai doka. Yanzu kawai Ganduje yana zaune ya je ya ce wai gidan Dabo a Bichi, gidan Dabo a Kano, gidan wane ne a yana ne. To who is he da zai ce Dabo? Sarki Musi Muhammad Bello ne ya sarkin Kano, ka gane? Kuma saboda jiha da aka yi, you have no right ka creating custom and tradition. Haka ne wataƙila ina ganin gaba ɗaya system din na wannan local government reform din da aka yi, wanda kamar an yi shi na jini ko 1976 ne ko ina ganin wataƙila shi ne ya jawo wannan abin da kuma abin ba wai tsarin da Ganduje zo da shi wancan tsarin shi ne ya ba su dama da za su iya to sai me inda babu shi a shiri a canza gashi yayi ba shi has no right. Ba ka da right da zaka zo ka ce wai kai creating emirate. Gwamna komai gwamna zai yanzu gwamna zai cewa ka canja riga ka dole juma'a sai ka sa farar riga, ko kuma ga abincin da zaka ci, ko ga masallacin ka ya canja masa aƙibla, ko ya ce ga liman da zaka nada. It's the same custom and tradition. Abinda gwamna zai yi da state, ba ma gwamna ba, kasan state tafi gwamna, abinda ake kira state authority kenan. The governor is not the state. The state shine kasar da institutions. To ita kanta state ba ta da right da za ta legislating akan abin da yake private life din mutane ko custom ɗinsu. You cannot. Yanzu ba za a zo a ce mana dole sai mun yadda da sarauta ko ba mu yadda da ita ba, ka gane? Ko a ce ga rigar da zaka saka, ko ga abincin da zaka ci, ko ga yanda zaka yi tafiya, ka gane? Duk wannan abubuwa ne wanda an baro mutane individual rights. Amma misali za a zo a ce to shikenan mun kafa ko polytechnic ko wani asibiti, ga yanda za a nada DG, ga wanda za a yi kaza, ga wannan council, ka gane? Duk irin wannan, ko board na wuri kaza, duk wannan za ka yi saboda menene ya shafi welfare ɗin mutane da abin da ya shafi rayuwarsu da security ɗinsu. Amma wannan abu ne na tradition. Yanzu misali sarki yana da vote, is it a department na gwamnati? It's not a department of government. In ko department ne na gwamnati to ba zai zama gado ba. In dai department ne na gwamnati ba zai zama gado ba.
shine har yanzu abin da nake so in gane kuma nake so al'umma su gane wannan tsarin watakila da gwamnonin da suke cirewa da ɗorawan da canzawan da koma menene da kuma wancan tsarin da aka yi na local government reform watakila wanne ne mai matsalar a ciki domin su sun dogara da wancan tsarin shi sa suke domin ai a baya ba ai ba kafin wannan tsari to su suka gaya maka cewa sun dogara da local government reform ko kai kake zato ko shi haka yace Ganduje ai ba haka bane kai sai ka faɗi me yace shi dai Ganduje ya faɗa dalilin da ya sa ya masarautun nan ya ce saboda tarihi saboda kawo musu ci gaba to sai mu duba mu ga wannan dalilan da ya faɗa daidai ne ko ba daidai bane ka gane so na farko dai mun ce babu tushe a tarihi muna da dalilan mu mun ce babu tushe a doka saboda dokar Najeriya ba za ka zo kai creating dynasty ba ka ce dan wani da jikan wani babu to kaga wannan ya saba sai magana tattalin arziki da yake yi da cewa zai kai ayyuka da waye-waye to a dokar Najeriya su wane ne tiers of government federal state local government to su ina suka zauna dan ba sarki a garin ku sai a ce ba za a yi muku aiki ba shikenan aikin gwamnati sai inda aka yi sarki ai kaga wannan ma an mai da mutane ma basu ma san abin da suke ba cewa aka ko ina duk da garin da yake da sarki da wanda ba shi da sarki da wanda yake da mai unguwa da wanda ba shi da mai unguwa they have right to amenities and facilities na gwamnati saboda haka ba za ka zo kai creating wani super government structure ba ka ce shi kenan yanzu masarautar tsangaya ka gane shi kenan zan muku asibiti to why sai ka je ka gano kai musu asibiti ko ka je senatorial zone ko federal house of representative zone kai musu in ma wannan kake son ka faɗa amma wannan kai fa ka zauna da kai da mukarrabanka da son zuciyarku ko zo ka ce ga local government 8 ana mai da su masarautar kaza local government kaza na this is what they did on what basis baka da basis kuma kamar yadda nake ga maka custom and tradition misali yanzu akwai hakimin tudun wada dan kadai da aka ce sai ya je ya gaida sarkin Rano in bai je ya gaishe shi ba za a cire shi ya je dai suka yi abin da za su to a ina wace hujja ce za ta ba wani mutum a ce kai kana ma'aikaci a ce sai ka je ka gaida wani mutum wanda ike kai in baka yadda ba a san individual right ka gane if you are a public officer I'm talking to you modern bureaucracy tunda in dai hakimi is paid is part of the bureaucracy bayan da za a ce sai ya je ya kwanta ya gaida wani you can't enforce that tunda wannan custom and tradition ne ka zo ka kawo shi ka ce in bai gaishe shi ba a ba shi query a yi waye who told you shi dai mutum ila amma dai su ma da tsarin su ai dama tunda hakimi dole ya kan je ya gaida sarki to sarkin wa sarkin da Ganduje ya nada ko sarkin da Shehu Usman dan Fodiyo wa tuta ai abin da yasa mutane suka yadda cewa za su gaida sarki saboda al'ada su ce ɗabi'a su ce sun yadda da ita to yanzu nace ni ba ɗabi'a ta bace ba kai saka ce dole sai na kai denying ina aiki na da nake yi you cannot create that lokaci wai sai ka je ka gaida wani mutum wannan ma common sense ba zai baka ba kuma idan ka bi ainihin asali da tushe na tarihi babu dalilin da zai sa ɗanka dai jikan malam jibur ka gane wanda ya jihadi waliyul mashhur a ce ya je ya gaida wani jikan wani wanda ma baya cikin wanda suka je wurin shi Usman dan Fodiyo idan wannan kake son ka duba tarihi da jihadi kaga babu dalili amma saboda gwamna yana son yi abin da ya ga dama sai ya ce yanzu makaman Kano Wudil ya mai da shi Gaya bayan makaman Kano shine na 6 a Kano sarkin Gaya shine na 44 a tsari kuma tunda aka yi jihadi haka ake yi amma kawai wani gwamna ya zo shikenan to mu a shi ma bamu san abin da muke ba idan kowa zai zo ya samu ya abu shi yasa muka ce in ka bar shi custom and tradition ya zo a custom and tradition in kai doka mu ci ba mu yadda ba amma kana ji kamar a cikin bayanan ka na bayan ma tsakanin shi Samuel Bello Sardauna shi ma ya yi duka kokari musamman da ya shiga harkoki na masarautu shi kaga ai tsari yake da gwamnati amma kuma ya shiga shi ma harkoki na masarautu to daidai ne abin da ya yi daidai shi fa faɗa ya ce yanzu ai ya jojin kaga ka bani an sama shi ya ce fa yanzu mu ne muke mulki ba sarakuna ba ko to saboda haka shi kenan a dalilin ne kuma zaka zo ka ce ka naɗa wani sarki tunda ka ce wannan is under you ka ce baka yarda da wannan tradition nan ba to akan me zaka yi creating nasa on what criteria ka gane to
saboda haka mutane ne son zuciya suke son su bi. Masha Allah. To ya za mu yi misalin idan muka kalli yadda yanzu gaskiya mutanen arewacin Najeriya musamman mu ce nan Kano muna da girman sarauta, muna da wato san ita sarauta din. Zaka ga wanda ma bai ma ko shafe ta ba amma yana da son sha'awar ta da kuma shigarta. Idan aka ci gaba da tafiya irin wannan tsari ya kake tsammani ko a nan gaba misali shekaru 50-100 yaya sarauta za ta kasance? To yanzu zan ɗauko wani abu da Ibn Khaldun ya faɗa. Kana jin labarinsa Ibn Khaldun ko? To Ibn Khaldun ya ce mutanen da suka gaji wani abu on the platter of gold ba sa rike shi saboda ba san ciwon abun ba. Ka gane? To yanzu situation da muke ciki kenan, ba mu san ciwon ita kanta sarautar ba, saboda haka an bari an ji gwalgwala ta an sa ta a cikin gwamnati an yi abin da za a yi, a maimakon a bata custom and tradition ta je ta rayuwar ta ita kadai, a ba sarki martabarsa. He should not be a public officer. Daga ranar da kace sarki is a public officer, wani sakataren gwamnati zai masa query ko wani ma a sa wani farmstake ma ya rubuta masa. Ka gane? To ina girma ina martaba. Ka gane? Because he has to conform to the norms and precepts na gwamnati. This is the point. Kuma yanzu he is not the boss, the governor is the boss. To amma idan ka ce shi kenan sarki ko na ina ne ma matsayinsa sarki shugaban al'umma ne, yanzu a ce canja maka liman, gwamna zai ce ya canja liman ba zai yi ba. To idan muka yarda cewa sarakunan nan namu ne to shi kenan. To amma abin da yake faruwa mutanen da suke zuwa su yi sarautar su yanzu yawancinsu ba su san ciwon kansu ba, to saboda haka suka bar abin nan ya zo ya lalace. Shi sana kama magana Ibn Khaldun lokacin da sarkin Kano Abdullahi Bayero yana sarki, akwai wani Sharif Ujudud ya zo. Da Sharif Ujudud ya zo suna tare da sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, sai yake addu'a cewa Allah ya sa Ciroma ya fi sarki. Sai bayan ya gama addu'a sai ya ga fuskar sarki ta canja, sai ya ce sarki me yasa kai wannan fuskar ka ta canja? Ai idan Ciroma bai fi ka ba to wannan tsarin naku lalacewa zai yi. Dole you have to be innovative. Ka gane? You have to be out of the box. Idan sarakuna suna ganin cewa kawai su rayuwarsu ta ta'allaka da 'yan siyasa to magana ta kare. To ka zo na zo na neman ƙuri'ar zaɓe, ka ce ba ka yi na ko ba haka ba, to ni kuma shi kenan sai in zauna da wanda baya yi na bayan ni ne mutane suka zaɓe ni. Bayan ka ci kenan sai ka ga cewa sun zama a dalilin me? Ai babu dalili ko kun zo mutum yana neman zabansa kun ce ba kwasansa kun yi kaza shi kuma sai ya zo ya ce yana son ka dan Allah kai akwai tunani a cikin wannan. Yo kamata ya mutane su masu son sarauta ka gane su san hanyar da za su fita daga kan wannan. Akwai shawarwari da yawa da ya kamata a yi, amma wani abu ba za ka faɗe shi a rediyo. Gaskiya ne. Ka gane? To saboda haka idan ana son abin nan ya tabbata, gwamnati idan su suna da kishi custom and tradition, a bashi custom and tradition. Kar a ce yau an mai da shi positive law, saboda wani zai canja. Kuma dokan nan da ake yi ba wanda ya isa ya zo ya ce ya yi doka wani ba zai ba. To yanzu a matsayin da muke ciki a nan jihar Kano, na ga lokacin shirin ya tafi. A wannan matsayi da muke ciki yanzu a nan jihar Kano, kamar bayanan ka abin da suke nunawa shine kusan ma iya cewa wanda a dawo abin tsari da ake bi na da sarki guda daya ta gaba ɗayan jihar Kano kenan. To kuma ga sabuwar gwamnati ta zo, wanda kuma wani ana ganin da surutai da maganganu iri-iri game da irin wannan harka ta sarauta. Wani ina ya kamata su sa gaban su? To ni ra'ayina kake so gaji? Ina so dai a tsari da ya kamata da al'umma. Ni dama ka san ra'ayina shine sarauta custom and tradition. A bi ta haka. Saboda haka custom and tradition ya zama yana nan custom and tradition. A daina katsalandan a cikin wannan. Ai riga an yi so wannan. To a gyara. Kuma custom and tradition. Ka gane? Ba ruwana da za a ce wane yana sarki wane waya sarki ko waye, amma dai menene martabar sarautar da al'umma. Kuma tarihi ya maimaita kansa, tunda yanzu shi wanda aka zaba Abba Yusuf, injiniyan Abba Yusuf, jikan Galadima Isu ne, wanda aka yi basasa da shi ya zo ya karɓo wa gidan Dabo
martabarsu gidan Abdullahi Maje Karofi da aka so a wance kalar da su, ka gane? To saboda haka shi muna roƙon Allah ya ba shi ƙarfin yadda zai gyara wannan abu da wannan mutanen yanzu da suka yi gwamnati suka lalata, saboda suna son a zaɓe su kuma ba a zaɓe su ba, ka gane? sun yi politicizing. To saboda haka wanda ya je ya bi wannan tsari it's up to him, sai ya saurari jaza'i. yanzu ne hana a yi fatan cewar su da aka yi sa tsaya iya haka kar abu da muke tsammani a gaba. A'a to ai su idan muka ce su tsaya haka ko kar ai haka, kaga mu dai shawara muka bayar. Ni ra'ayina custom and tradition, su kuma suna son su ci gaba da wannan abu da suke yi, ya danganta da gwamna. In ya ga zai ci gaba da mutanen da suka yaƙe shi a zaɓe sai ya ci gaba da su. to ba sauraro na ganin lokaci yayi da zamu iya yanke wannan shirya dai da wannan lokaci. Mun tattauna da Malam Ibrahim Ado Kurawa, masanin tarihi mai bincike akan harkar tarihi, gashi kuma ya mana bayanai iri-iri game da abin da ya shafi masarauta, musamman masarauta ta jihar Kano, tun daga tarihinta da yadda akan zaɓi sarkin da yadda ma akan mai da sauran sarkin idan Allah ya yi wancan rasuwa ko kuma idan za a sauya sarki da dai sauran abubuwa da suka shafi al'ada da kuma ita